amma saƙon da nake so in isar shine babu yanda za a yi in ba wanda ba shi da basira ma da tunani ba. Shekara nawa muka yi a Najeriya in saka bama-bamai ne a 'yan ta'adda ko kuma fulani da suke jeji suke garkuwa da mutane, in yaƙansu ne shekara nawa aka yi a ƙasar nan ana yi wannan abun. Abubuwan da ake dinnan ya yi tasiri ko bai tasiri ba. Abubuwan da gwamnatin suke yi dinnan ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ake da garkuwa da mutane ko bai kawo ba. Abubuwan da ake yi dinnan ya saka abubuwan sun sake taɓarɓarewa ne na al'amarin tsaro ko kuma dai ana samun cin gaba. Yau mun waye gari talakawanmu da suke cikin arewa, especially inda ma shi kan shi Mallam Sanusi ya fito, babu dama su je ma gona su je su yi noma. Za a shiga cikin ƙauyuka a kashe mutane iyaka kashewa. Za a shiga cikin ƙauyuka a yi fyaɗe a matarka kana ji kana gani. Za a shiga cikin ƙauyuka a yi garkuwa da mutane. Ina ƙarfin soja, ina ƙarfin bindigan soja, ina ƙarfin bama-bamai da ake saka musu na soja a lokacin da ake wannan abun. Wannan abun an samu sauƙi ne ko kuma ba a samu sauƙi ba. To tun da kuwa mun tabbatar da cewa amfani da ƙarfin soja ba zai taɓa daƙile wayannan mutanen ba. Kai ko Amerika wanda tafi ko wani soja ƙarfi a duniya, shekaranta fiye da 18 a Afghanistan tana yaki da ta'addanci, ta gagara samun nasara akan ta'addanci, ta gagara kawo ƙarshen ta'addanci da ake yi. Ita da kanta da ta gaji daga kashe kuɗi da take yi yayi yawa, ta nemi sulhu da Taliban, kuma tana cikin sulhu da Taliban because al'amarin sulhu al'amarin addini ne. Al'amarin sulhu matukar ka duba situation kaga cewa al'amarin nan ba mai yiwuwa bane, kai kanka sai kama kanka hankali kai nemi sulhu din nan, ba don komai ba, ba wai don ma kana ganin ko gazawa ba, don kawai a kare rayukan bayin Allah nan da ake kashewa. Su Mallam Sanusi ba maslahan su bane. In za su isar da sako wanda suke wa bauta a gwamnati, wanda yake ɗaukan abu ya basu ya ji daɗi, shikenan maslahan su ya riga ya kare a wannan wajen. To mu kuma damuwanmu shine tunda mun tabbatar da cewa ƙarfin gwamnati ba zai iya kawo ƙarshen wannan ta'addancin ba, tunda mun san cewa ba mu da ƙarfi a gwamnatance ta fannin tsaro mu kawo ƙarshen wannan ta'addancin. Mu da muke shiga cikin dajukan nan, su suna zaune ne kawai cikin AC ɗinsu a cikin gida suna ta maganan banza ba san me yake faruwa ba. Wallahi tallahi mun ga abubuwan tashin hankali da yawa a cikin dajukan nan, wanda kuma irin wayannan mutane da suka saka duniya a gaba su Mallam Sanusi, wallahi tallahi ko kuɗi zaka bashi ba zai shiga cikin dajin nan ya je ya ga wayannan yan ta'addan ba, balantana yake musu addinin Allah. Mun san abin da muka gani. Wayannan yara zaka ga yaro karami shekara 13-14 da AK-47 da dukkan wani weapon da ka sani, har irin weapon din da zai iya harba jirgi ya saukar da jirgi. Sun yi karfin da mutane ba sa tsammani. Duk inda al'umma ta samu kanta a cikin irin wannan hali, wanda ba za su iya hana attack ba in suka so su yi attack, ba za su iya hana garkuwa da mutane ba in suka so su yi garkuwa da mutane, to babu maslaha a gwamnati ko kuma a mai hankali wanda ya wuce a zo a samu sulhu da wayannan mutane, a yi abin da ya dace, sannan kuma a samu sauki. Kai ko da ran mutum guda ɗaya za a kare da yin sulhu, a yi musu abin da suke so wanda bai saba wa shari'a ba, wallahi in gwamnati ta yi haka ba ta yi asara ba, kuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Shi Mallam Sanusi yana da ƙaramin ƙwaƙwalwa ne. Ai mun san abin da ke faruwa a Niger Delta. Menene baya faruwa a Niger Delta? Amma a lokacin shi shugaban marigayi Umar Musa Yar'adua, ai basiran da Allah ya bashi shine wannan yaƙi wanda suka yi irin wannan shiri, da kuma wanda an san cewa akwai wanda suke sponsorin ɗinsu, ba zai taɓa yiwuwa ba za ta durkusar da ƙasar nan in ba samu sulhu da su ba. Mayakan